na da mu shiga wajen nan ba da mu yi wasa ba Allah wallahi saboda ba wasa da kai ba da mu taufa ban gane ina ma magana ba kana wani shirman ka daban ba me yake faruwa wata yarinya kuma ina gaya ma matan WhatsApp matan TikTok matan Facebook duk matan da kace abun nan da sun dai a chatin ne ka fita sha'anin su don baka san da wanda suke tare ba yanzu zaka duk shirme ne irin wannan hidiman ina gaya ma ba za sa ta cikin zuciya na ne saboda ina son dare Allah na ba ta yarda da zuciya na an haife ku tare ne mace ne fa kuma a satin boko a dufa kai kar ka daura kanka kayan wahala fa ina gaya ma fa ba ganni komai na lafiya ba ba ruwa na da wata yarinya baka taba ganin yarinyan ba amma kana ta damuwa akan ta ni ba kan daliyo san ba ka je mana boko kwanan ka nawa abinci ba ka iya ci saboda wasu wanda baka taba gani ba ka je damuwa ya kashe ka kawai har ka ma bata mu rai ma ni ma bari tashi ma ta babu ni ba ni fasa yarda domin kin zama rayuwa manta da ke hakan ban san yaushe ne zan iya ba